Whatever you want to do in your life, you do it according to the teaching of Muhammad sallallahu alaihi wasallam, which he got from Allah. Ka gane? That is the meaning of the word of confession. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. There is no deity worthy of worshiping except Allah, and Muhammad is the messenger of Allah. Taji, say La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, and you accept it, you believe in it. Alhamdulillah, you are Muslim. You are Muslimah. What is your name? Amina. Before this name, Amina, what Doi, Toy, and now you are Amina. Alhamdulillah, Ammanakillah. May Allah put you in peace. You go and take a bath, and those books will help you also to understand the beginning, the fundamental issue of Islam. But whatever you want to do, you do it according to the teaching. Therefore, you have to learn for your life. You understand? Have you a husband? Should I? To Allah taimake ki. May Allah help you. Wannan ya kawo? To ka dakata sai na gani. Ba kuɗi nake so ba don in sa ku yi daidai. Ka gane? Ku same abin gida gobe da safe karfe 9. قال حبيب وليس المراد بالاستغفار مجرد قول استغفر الله. ku saurara ga wani babban magana. قال الخطيب wani malami da ake ce mai khadibu ya ce laysa al-murad bil istighfar da an ka ce kai istighfari ba ana nufin mujarrid qawli astaghfirullah ka ce astaghfirullah ba ka san ma abin da amma ana shi ba bal arju an az-zunubi wato banin zunubai gaba dai wata tashirul alsin tsarkakewa halussa daga magana wadda ba ta da kyawu wal qulubi tsarkakewa zukata daga mugun tunani na kai banna ya istighfari amma don ka kwana kana astaghfirullah baka san ma abin da kake faɗa ba kai komi ba zakaran ba za kana abin nan kakari. Amin. Mai littafi yana cewa wani mai littafi yana ta ƙudu la ilaha illallah lam tudri ma hunaka kana faɗin la ilaha illallah baka san ma'ana abin da kake faɗa ba kamar mai kuka ne na cewa wayo tila sai ka san ma'ana abin kuma ka yarda da shi kuma abin nan ko ka sani sai ka ce daga annabi yake in ka jingina shi ga wani mutum ko wane ne kuma abin a halaka ce tun da ya zan abin da abubakar ya faɗa sai ya yi daidai da annabi abin da annabi ya faɗa sun za a yi aiki da shi in bai daidai da abin da annabi ya faɗa ba ya ce ku yi jifa da shi a ɗi'uni ma a ta'atullah wa rasulahu wa in khalaftuhuma fala ta'ata li alaikum to abubakar kenan shugaban awaliyan duniya duka wannan yake a nan wurin mutum ya bar abubuwa da yake yi na sako kuma mutum da an yi a baya yin waɗansu abubuwa da sama bai waɗannan abubuwa ba amma ya yi don ya koya ma yi ko ka abin nan in ba faɗa ba kana abin nan in ba ya magana ba yanzu kana ji bai yi laifin ba amma in bai faɗa ba zai karantar da kai ba faɗa da baki kawai ba kuma a faɗa ma ni an ma'ana shi yanzu in ka ce a saka fitar labi an ma'ana shi faɗi abin da Hausa Allah abin nan ba kawai malami ya san ma'anar wannan ba to a shakke da abin nan to shi yasa annabi komai yake fada yake yi kuma yana yi ba don shi ɗaya ba don duniya ta koya
karatu daban fassara